A zaman murke ba zan so in saba miki alkawari ba zan rayu da ke komai tsanani muna a tare da juna. A zaman mu da kai ba zan so in saba maka alkawari ba zan rayu da kai komai wuya muna a tare da juna. A zaman mu da ke ba zan so in saba miki alkawari ba zan rayu da kai komai wuya muna a tare da juna. A zaman mu da ke na yarda da ke na san da ba ki min zamba na damu da ke ba za da bari a raba mu ba za na jure ba. Kasan zuciya ta kin kame sunan ki kawai ake zane in babu ki babu ni na san da ba zan rayu in ba da ke ba. Za a ba da komai a duniya in babu ke dole na yasar na mallake ki shine cikar maradi na duniya ce amsar na baki dauka kai na ita tafiyar ki kake ji komai tunda kina so na yadda za mu rayu da juna. Masoyi na kwana na san ka gaji yana amincin Allah ya tabbata gare ka dan saurayi masoyina. Ke kaɗai ce a zuciyata da muke ɗakin da ba irinsa kina nan kina ta yawo cikin jini har da zuciyata. Ani kai na bawa damar kallona na amince ka turo gidan masu mana rana rayuwa da kai kaɗai na niya ajiya yana. Manajan Lafani sun fito